Rikici na shirin barkewa tsakanin Dadilola da Yakubu Gammaja. Wannan ya faru ne bayan Dadilola ya kafe hoton furodusa Yakubu Gammaja a shafinsa na TikTok tare da maganganu marasa daɗi a kansa, wanda ya kira shi da tsoho mai neman trending, wanda wannan kalamai ne ya hasala Yakubu furodusa. Na ka kafe ni, kai da Dadilola ko? Ne Dadilola. Kai ka kafe na a TikTok ne, uwar me ne muka kafe na a TikTok? Me haɗi na da kai, na san ka ne ko ka san da ne, za ka ce tsoho, tsoho kamar yaya tsoho. Ina zuwa Gwammaja, kana ji na? Na'am. Tun da ka kira ni, kaga abin da ya sa na kafe ka kai a matsayinka na babba. Ka gane ko bai dace ba yin abun nan da kake yi. Za ka yi maganar ka da mutane ka zo ka rekodin ka kawo kuma kaga Hassan dai ba sa an ka bane yaro ne. Ya kamata a ce kai kawo kana hayaka ka ba abinda mu yara za mu yi kamar da fada. Shi da kullum da kai kana yi. To shi za na kafe ka amma ba da wani abu ne in kuma abin ya bata maka da kai hakuri. Ni ne yake kasa cibi saboda tsabar tsufa karewa ke daga kalle da kalle ka yi mana. Ni ba za ka ce ba da zafi ne tsoho ne ni tsohon uwarwa kai ka irin wani abun ka kafe ni wallahi ba ba zan yadda ba ba zan yadda ba zan yi shari'a ta zan doka kara kotu duk da abin haka ne ai da ka faɗa ne da kuma mun ci mu samu ni wani abu ni ai ni zan baka address ba ni bai na bon ba sa damuna ka gane ko tunda ba wani abu da faɗa na aibu ba ai ni ban zage ka ba ban ci maka mutunci ba ce maka ne da cewa ka gyara ba haka ake maka za ka sai yanzu ne an bar wannan abu ki magana ka ce kai wai wannan tsohon dattijan sai zai kai taran da kana baka cikin taran din ne saboda kai kayi to ko yaro ke da amani da ya ma ke ba yaro ne kai da ni ne yake kai yaro ne karewar tsufa kai ba yaro bane to ai mu irin yara abinda baka bari a baya shine zaka zo ka dauka yanzu kai babba da kai ni na shi a kan kayan mai na abu ba shi abin da nake fada ba da fada bane ba kuma da wani na dauki dan ci maka mutunci bane inda abin ya bata maka na ci maka ya hakuri amma ka taura da to sai kace jaki hakuri kuma wallahi da kai mun zuba da kai kenan har abada mun dinga bala'i da kai kenan wannan bala'i duk wanda ya raba wannan fada ya raba auren uwarsa wannan fadan nan ban da ma lokacin magana da kai da Allah ta mun daga waya